Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma ita ce kalmar da aka yi ta maimaitawa a baya, wato akan wannan fitacciyar jaruma sananniya wato wadda kuka fi sani da Maman Bintalo a cikin shirin fim ɗin Labari, wadda asalin sunanta shine Zainab Diamond. Wannan dai jaruma ta kasance jaruma ce wadda ta yi fice a fina-finan Hausa, ta yi kuma fice a fina-finan da suka kasance fina-finan series kamar irin su Labarina, wanda ma shine wato best film ɗin nata da ya kasance wato na farko wanda aka fi saninta da shi. Dangane da wannan jaruma dai al'umma da dama sun tofa albarkacin bakinsu biyo bayan abin da yake faruwa da kuma abin da ke kasancewa a wancan lokuta zuwa wannan lokaci ko bayan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a iya cewa alhamdulillahi, domin ko abin mamaki game da abin banta ajibi da cewa Allah ya fi ƙarfin haka. Allah shine mai komai mai kowa, Allah shine mai tsara yadda yake so ya kasance a yadda ya so ba tare da ko ana so ko ba a so ba. Da haka Ubangiji da ya nufi wannan jaruma wadda ta kasance fitacciya a masana'antar ta Kannywood da wata matsananciyar rashin lafiya, a iya cewa a wannan lokaci kuwa abin al'amarin da ya ƙara tabbatar da cewar akwai yiwuwar wannan baiwar Allah wadda aka fi sani da Maman Bintalo a cikin shirin fim ɗin Labari nesa ta zo kusa, ko kuma Allah ya kawo abubuwa wanda ya biyo mutane matuƙar mamaki duk da cewa Allah ne mai tsara yadda ya so a san da ya so ko ana so ko ba a so. Dangane da wannan al'amari dai al'umma da dama suna ta faɗar abubuwa dangane da lamarin, wato inda ake tunanin cewa wasu daga cikin masana wato shirya fina-finai da kuma sauran fina-finai da suke kasancewa a masana'antar ta Kannywood sun nuna halin ko in kula da ƙin tallafa wa wannan baiwar Allah a baya da aka ce ana buƙatar wasu manyan kuɗaɗe domin kuwa a gudanar mata da aiki na rashin lafiyar da take fuskanta a wancan lokacin. A wannan lokaci kuwa aka bayyana cewar wato jarumar ta samu wasu maƙudan kuɗaɗe da ta sassai da wasu abubuwa da ta mallaka da kuma kadarorinta, har aka bayyana cewar kuɗin sun kai kimanin naira miliyan 18, a yadda aka ce ana buƙatar naira miliyan 25, sai dai kuma a iya cewa miliyan 7 ta yi wuya don kuɗin ya haɗu. To duk da wannan lokaci dai aka dinga bayyana cewa ya za a yi kuɗin na ya samu, domin ko wasu daga cikin jaruman fina-finan Kannywood da kuma sauran furodusoci da daraktoci ba su tallafa ba akan wannan tallafi, inda aka bayyana cewa su Dauda Kahutu Rarara da matarsa da kuma su Naziru ɗan Small sun tallafa, duk da cewar kuɗin bai kai kimanin da za a ce ya cika an yi mata wannan aiki ba, a yi da aka bayyana cewar yanzu kuma wannan jaruma a yanzu ana bayyana cewa wasu daga cikin jaruman ma suna zuwa dubinta na rashin lafiyar, inda ake bayyana cewa ta samu sauƙi 100% dai jarumar a wannan lokaci ta samu sauƙi fiye da yadda ake zato. Mu ikon Allah haka yake, Allah haka yake tsarawa, yadda ya so haka yake yi. To Allah ya tashi kafaɗin wannan baiwar Allah, amin.